Assalamu alaikum mai sauraro, zaka saurari wannan ta'aziyya daga bakin Ibrahim Adamu dan Miftahu wanda ne ma ƴaƴar Anas mai Roma mai suna Ihsan. Allah ubangiji ka ji kanta, Allah ka gafarta mata, a sha sauraro lafiya. Ya Allah ka ji kan diya ta Anas Ihsan, Allah ka gafarta, ka yi rahama gare ta, ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo. Ya Allah ka ji kan diya ta Anas Ihsan, Allah ka gafarta, ka yi rahama gare ta, ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Da fara tabara zan sa sarki wanda yo iyayena, da faman jalladan kai ne kullum ke share kuka ana. Yau gani da ta'aziyya ta ƴaƴa gunja Anas abokina, ilahu ka taimaka mani komai zan yi ba za a raina ba. Allah ka ji kan diya ta Anas Ihsan, Allah ka gafarta, ka yi rahama gare ta, ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Allah ka daɗo salati ga ɗan gatan ka, ba zan ƙi roƙa ba. Muhammadu ɗan Amina da Abdullahi ba kai kamata yi ba. Shi mai daraja da tarin mukamai ne baka mai iyaka ba. Allah ka aminta yarje na ganshi, ba zan ƙi a dinga yi min ba. Allah ka ji kan diya ta Anas Ihsan, Allah ka gafarta, ka yi rahama gare ta, ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Allah kai ne ka ce kullu nafsin za'iqatul kace mauti, sannan kuma kai ka ce dukka mai rai baya da tabbacin sati. Komai zai faru kai ne ka tsara, hakan mun yarda ba latti. Tabaraka amsa roƙon da mun kai gonka ilahu ya rabba. Allah ka ji kan diya ta Anas Ihsan, Allah ka gafarta, ka yi rahama gare ta, ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Ɗanan ta ɗau hali ne na baban na, ta haɗa da mamarta, koyaushe tana yawan dariya, ba ta da fushi alamunta. Da ka kalle ta san baka bambance yanayi da babanta. Yau ga ta silar rashi na ta, ni kunci ban san iyaka ba. Ya Allah ka ji kan diya ta Anas Ihsan, Allah ka gafarta, ka yi rahama gare ta, ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Ranar haɗuwa ta ƙarshe ba zan manta ba da ni da ƴaƴar nan, da na yi niyyar na je gun Anas a gidansa na yau ziyarar nan. Aiko da na je gidan sai na iske Anas mai Roma baya nan. Na ɗauki san muka yi hotuna da yawa, ban manta wannan ba. Ya Allah ka ji kan diya ta Anas Ihsan, Allah ka gafarta, ka yi rahama gare ta, ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Ihsan ta bar gidan duniya 25 watan uku, ta yau jinya ta sati guda biyu, ba maganar ayo shakku. Allah ya kai mu ƙarshen lalurar ta, tabbatin da ke baku. Lalai mun yi rashi wanda babu kamar sa, ba za na manta ba. Ya Allah ka ji kan diya ta Anas Ihsan, Allah ka gafarta, ka yi rahama gare ta, ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba.
ba, ka sa mani damuwa gashi rauni na bai fasa zafi ba. Allah ka aminta manzo ya ɗauke ƴar mu ba ma ki wannan ba. Allah ka ji ɗiya ta anadi san Allah ka gafarta, ka yo rahama gare ta ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Allah kai ne kake gafara roƙo muka yo gurin sarki, ka sa haske cikin gabarinta ta yo komai cikin sauki, sannan ka aje gidacen cikin aljanna gare ta mai tsarki. Allah mun san ba za ka hana mu ba mu a gare ka mun tuba. Allah ka ji ɗiya ta anadi san Allah ka gafarta, ka yo rahama gare ta ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Ihsan ya ce da hali na manya gumba banta ne tayo, sannan kuma ta haɗa har da hali gumma marta ta koyo. Kowa ya za ya kalle ta kyan halin ta yake ta oyoyo, mu dai mun tabbata 'yar mahalayenta ba a ki mora ba. Allah ka ji ɗiya ta anadi san Allah ka gafarta, ka yo rahama gare ta ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Ina miƙo dukan ta'aziyya duka gurin iyayena, na jayayyai da kawunan isan in miƙa saƙona, sannan na haɗa da kakanni a gare ku nake bayani na. Mu da isan muna addu'a kullum ba mu fasa roƙa ba. Allah ka ji ɗiya ta anadi san Allah ka gafarta, ka yo rahama gare ta ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Tabbata nan za na huta cikin ta'aziyar ban yi ƙwari ba, sai ku yi haƙuri da waƙar a yanda ta zo ba don iyawa ba. Idan babu sani garan sai karan bani da nake kuyo duba. Ibrahim Adamu ku ƙara ɗan mi fitahu ba zan yarda ba. Allah ka ji ɗiya ta anadi san Allah ka gafarta, ka yo rahama gare ta ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Allah ka ji ɗiya ta anadi san Allah ka gafarta, ka yo rahama gare ta ka sa aljanna ta zama koma a ce Allah ba mu daina roƙo ba. Allah ka ji ɗiya ta anadi san Allah ka gafarta, ka yo rahama gare ta ka sa aljanna ta zama koma a ce